kai in gaya ma duk wanda ya zo wuce nan ban so kowa ya wuce ko ma dan gidanku ne ya zo wuce ka tare da mutum ya taro an buge kawai kenan kai ma kai hauka gari wace ka buge to in tare ina abin fascination ka zo ka ce zaka buge zan tare duk wanda ya zo wuce nan Qur'ani yau ban ci komai ba tun ba respect ba wani abu zan tare kowa ne to yau ni yau ba wani abin ga ko gana tare dan je ka to na mu ina zo na zan ku je ne dama mun nade muna ne maka kai ne dilan kwayan nan ko kai ne dilan kwayan nan wai dilan kwayan kai ofisa ni ko rashin lafiya yana magana kana magana ko rashin lafiya na kwanta ni bana shan magana kan dilan kwaya ne magana laifi na uku na me muna magana kana magana kuma kai ubanka ba kowa bane mai gadi gaskiya na faɗa kuma wai baban nawa gaskiya na faɗa macan da ka tana ke ga wannan wai ya kake haka wai kai dama neman ka mutu to dama mun dan iska yaro ne kai to sai ni ga ruwa ma kake ba dan asalin ka kai ba dan Najeriya ba sai koma garin sai labai wai wallahi sai ka koma garin kai ƙarya kake kai sai ka wallahi sai in mari ka kai amma ta na ga wancan yaron ba ku dace da shi ba saman nan baki nan kai ina magana kina saman nan baki nace kai bai haka number 1 kai saki wallahi kai wai Allah da kuke so ai hukunci dan jin din kai Allah ban zaka ba ta hanci kai Allah bai bismillah hukunci dan jin kai me kake cewa ya tsane Allah bai ya tsane kuke so ai kai abin nan nake so da kai a dai ga abin nan da ya kasance kai ka nemi wani abu kai in yi wani abu yanzu kawai ka ji magana tun wuri haka zaka ce ba amma ka ba ko gidan jiddan mu da sai in san abin da aka fada cikin tafiya an ba su na gane yanzu a gane yanzu wannan ta isa kin ga waɗannan yan sun ga ta baka kira ba ita ma wallahi da civilian ne ma wallahi karar ringiton din na karar AK47 ne makin ga da sun gudu ila ma civilian ne ko da fa kawai tare su kawai sun bata mana bajet wallahi Allah bai rillahi kai wallahi lillahi kai wallahi Allah bai koran bindiga kace Allah bai wallahi lillahi kai wallahi wallahi kai wasu ofisa saurayi da budurwa ne nan maka samu su budurwa